Assalamu alaikum, barkanmu da raka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine gwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Fitaccen mawaƙi ɗan siyasa dauda adamu rara ya bayar kyaututtukan motoci ga jaruman kanny. Jaruman da ya baiwa sun haɗa da Jamila na gudu, Tijjani Asese, Nadiya Adamu da dai sauransu. Idan kuka kasance da mu za mu samu ku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine gwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ga danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi comment kana ku yi liking, ta nan ne za mu san kayan da muke kawo muku suna nishaɗantar da ku.
duka a nan muke zuwa muku da karshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta muka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora.